Yalla bai, shin zan iya samun mai? Me za ka yi da mai? Gashi na zan sakawa domin ya bushe. Sha mai kake so ba? Wannan ba gidan babanka bane, ɗakin 'yan sanda ne. Maza ku zauna. Yawwa, suna da abincin kwarai a cikin wannan kurkukun. Ka tabbata? Abinci na kwarai? Da kyau, yanzu zan ce a kawo. Mai kawo abinci? Me ka faɗa? Bi ma'ana yallaɓai. To yi magana. Yunwa nake ji, faɗa min da me kuke da. Abinci kake so ba? Ni ne ɗan fashi mai gaskiya, a cikin girmamawa zan ci abinci. Faɗa min da me kuke da. Da kyau, yanzu zan gaya ma. A cikin menu muna da takalmi guda biyu, bulala biyu da kuma tsayin hanya. Wannan wani irin abinci ne? Wannan shine abin da za ka samu. Faɗi me kake so. Abincin yana da daɗi? Matuƙa ma kuwa. Da kyau, to ka kawo min takalma guda biyu. Je ka kawo. Ok, yanzu zan kawo. Shin kuma za ku ci? Dan wani ciki ne min ciwo. Ok, ba damuwa. Sha, tsawon kwana 3 ba mu ci komai ba, kai abinci kake so mako. Maza ku zauna. Wannan shine abincin da zan samu nan. Na zata suna abinci ne, ashe marin takalma ne. Halo masoyiya. Janu, ina son yi maka wata yar magana. Ok, yanzu zan zo. Kai, wai ta za mu fita daga nan? Idea. Ardi. Diyo. Sha, ku shiru. Na tuna abin da zan yi. Barka yallaɓai. Yi magana. Zan nuna maka hanyar da za ka zama speto. Ta yaya? Da farko ka bani izinin fitowa. Ta waya wajen kake? Minti 1. Da farko ka bani izinin fitowa. To idan har na fitar da kai, ta yaya zan zama speto? Ka yi tunani mana, ni babban ɗan fashi ne. Ka fitar da mu, ka ba mu dama mu gudu, sai ka zo ka sake kamo mu, ka maido mu anan. To me zai faru? Wannan umarninka ne, daga nan kaga sai ka zama speto. Kai haka ne, kaga ban taɓa irin wannan tunanin ba. Ku gudu. Da kyau, kun ga yanzu mun fito. Mu je mu sake ma wani fashi. Maye. An ware dai. Wani irin tsadaddan sarƙa ka saka haka, amma kuma ka ɗaura mata wannan kwaɗon. Kai sha, wannan sarƙar lak 10 ce, idan wani ya sace fa, saboda haka na saka kwaɗon. Kai, wannan sarƙar haka, sarƙar lak 10 yake da. Mu ƙyale masu kuɗi, da farko mu je mu masa fashi. Mu je. Ɗanwa, kai babban mutum ne. Ba na saka kaya, sunana shine Chalak already. Mu je. Ɗan warari, kalli wancan, yana kama da mai kuɗi. Da kyau, to mu je mu masa fashi. Dakata. Me ya faru ɗanwa? Ba na saka kaya, sunana shine Raddi.
To me? Mu yan fashi ne masu kuɗi muke ma fashi mu taimaki talakawa. To ni me zan yi? Kana kama da masu kuɗi shi yasa muka zo mu ma fashi kuma fashi. Kai dan uwa. To yanzu kun ma mai kuɗin fashi ku taimaki talakawan mu ga. Me kake tunani? Ka ta ƙarya muke, zo ka gani. Kalli wannan talaka ne. To yanzu za mu taimaka masa. बेटा मन में लड्डू फूटा। Ka gani ba mun ma mai kuɗi fashi mun taimaki talaka. Mu je. Hawaridi, shin me yasa muka zo nan? Wani aiki mai muhimmanci za mu yi a nan. To me za mu yi? A cawi za mu yi a nan. Ku jira ni a nan. Baka ji bayan labai. Kai ne mai sarƙar laka 10 ba? To me? Kai shiru ka miƙo ta. Me za ka yi don ban bayar ba? To ka shirya wa mutuwa. Ka zata kai kadai ne kake da bindiga. Me kake bincike? Wannan ita ce bindigar taka. Ka yi shiru ka miƙon sarƙar. Ba zan bayar ba. To ka shirya wa mutuwa. Wannan bindigar ƙarya ce. To ina ta gaskiyar take? Wannan ita ce ta gaskiyar. Yanzu kai ma ka shirya wa mutuwa. Kana tunanin wannan bindigar gaskiya ce ita ma ta ƙaryar ce. Idan bindigar ƙarya ce me zai faru? Wannan hannun na gaskiya ne. Kun gani ba yanzu sarƙar lak 10 ta dawo hannunmu. Yanzu abin da za yi mu je mu sayar da ita. Mu je. Me ya faru yan uwa? Shin ba kana sayan sarƙoƙi ba? Ina siya. Sayarwa muke. Ina sarƙar. Kalli wannan ita ce sarƙar lak 10. Karɓi ka kawo lak 10 ɗin. Dakata, zan yi bincike tukuna. Da kyau yi binciken. Ta ƙarya ce. Sarƙar ba ta gaskiya ba ce. Ta yaya za ta zama ta ƙarya? Wannan ta gaskiyar ce. Ka bincika da kyau. Wannan ta ƙaryar ce. Ina tunanin baka iya binciken ba ne. Wannan sarƙar lak 10 ce. Ka sake bincikawa. Me yasa ba za ka yarda ba? Bari yanzu zan nuna ma. Yanzu za ka san idan ta gaskiyar ce ko ta ƙarya. Kalli wannan. Kayi wannan ai azurfa ce. Azurfa? Sarka miliyan 10 ne. Za mu iya samun miliyan 5 da wannan azurfar. Karbi wannan miƙo lak 5. Wannan ba azurfa ba ce, ƙarfe ne. Ƙarfe?
Rufi 500 ake sayar da ƙarfe. Shin za ka ba mu 500? Ba ma sayan ƙarfe. Maza ku bar nan. Ban san ko daga ina kuka zo ba.